Masu yada mutuwata ya kamata ku ji tsoron Allah, in ji Malam Kabiru na Kango. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu dai sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin namu. Kamar dai kullum idan kai ko ke baƙuwa ce a wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribe kana ku taɓa mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora. Kowa ya san cewa Malam Kabiru na Kango tsohon jarumi ne a masana'antar Kannywood mai taka rawar gani. To a kwanan nan ne ake jita-jita cewa Malam Kabiru na Kango Allah ya mai rasuwa. Babban jarumi a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood wato Malam Kabiru na Kango ya bayyana yadda ya ji bayan wani labari na ta yawo a shafukan sada zumunta cewa Allah ya yi masa rasuwa. Domin jin cewa wannan labari jita-jita ne, shine wannan tasha taku mai albarka ta yi tsauran bincike domin gano muku gaskiyar wannan lamari. Shin wannan zance gaskiya ne ko kuma ƙarya ne? A yayin da ake hira da Malam Kabiru na Kango, ya bayyana mutane cewa shi dai bai mutu ba, gashi nan a raye, domin har yanzu lokacinsa bai ba, kuma in lokacinsa ya yi ba wanda ya isa ya hana sai ya mutu. Jarumi na Kango ya roƙi mutane da su daina wannan yaɗa jita-jitar domin shi dai har yanzu yana raye kuma lokacinsa bai ba. To jama'a, kun dai ji daga bakin Malam na Kango ya roƙi mutane da su daina mai wannan ƙazafi. To jama'a, a nan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu, sai ku tara da mu a gaba domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin. Kada ku manta dai ku danna subscribe da alamar ƙararrawa a tashar Kano Tijadda TV. Ku danna liking da comment domin jin ra'ayinku akan wannan shiri. Mun gode.